ka zo makabarta kana fira, har ma ka zo kabari kana gulma, har ka zo kabari kana maganan wani. Dewa daga nan ku min gafara, wallahi an yi gulma nan. Gagawa kwance, dan uwanka ka doko kasa kabari, sai ka koma baya kana gulma. Kana ganin kai firi. Annabi Muhammad idan manzon Allah ya zo makabarta, nan ne wurin shuru, ba wurin magana bane, wurin tunani, wurin lissafi, wurin da mutum da ka zauna ka tambaye kanka, shin gobe na zo nan? Ba wanda ya fi karfin wannan wuri. Ranar da an ka binne Annabi Muhammad, an ka kare, Bilal ya ɗebo ruwa sai ya zuba kan kabarin manzon Allah. Suna fitowa na Fatima sai ta tambaye Bilal, shin Bilal hankalinku ya kwanta ko in ya kusa manzon Allah cikin ƙasa? Ce ga sahabbai kowa jikinsa ya mutu. A ce kaman girman Annabi Muhammad an gina rami, manzon Allah ya kwanta cikin rami. Na Fatima ta ce watan kun ji daɗi, hankalinku ya kwanta, kun sa babana cikin ƙasa kun rufe. Bilal ya ce Fatima ya za mu yi? Da muna da iko ba mu binne Annabi cikin rami, da mun binne shi tsakanin bisa da ƙasa kowa na kallon sa. Amma babanki shi ya gaya mana, minha halakinakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra.